Ni fa yunwa nake ji, kai wayya ne shugabanni kun kulle mu a gidaje kuma kun hana mu fita mu nemi abinci, yayi kuke so da mu wai? Haba kai, to. Ba in ka damu kai sai ka damu kanka, su ba ruwan su hankalin su kwance, su sun hana kansu yawon ko ina suka ga dama zuwa suke, ko ina zaunawa suke, taro ko ina yi suke, sallah sun hana mai yi. Hakka bani dariya jeri, lalle dai haka ne, sallar juma'a sun dakatar da mu, wayya suke so da mu ga ya kamata ba wannan a duba shi ba, wai mu ba yahudawa bane musulmi ne ba kai. Na rantse da ni ne na hudu a gidan na fa. Na hudu billahi allazi la ilaha illa huwa alaji cutar nan ƙarya ce. Ya ce wallahi wallahi ƙarya ce. Na rantse da sirrin da Allah manzo Allah ƙarya ce. Allah bai dora mana wallahi. Wallahi alazim bata zo Kano ba. Ni ka san Allah so ka nemi hanci da suka yi wajen gwaji ni su suka ja mu musibar. Wajen bare wallahi wannan yaran shi baka. Ga ga mai wannan sai ya ba. Na'am.